ɗazu kana ta faɗa wasu maganganu na kyale ka anya kwana kana cikin hayyacinka kuwa. Rasu nake alaji kawai dai na gari ya cancanta in tambaye ka ne saboda na san akwai ranar da za ka yi bayani da larabci dalla dalla shi yasa kawai na ce bari in tambaye ka alaji. ZID Comedy gidan nishadi. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Alhaji barka dai. Yawa barka dai. Alhaji da kanka sai sha'aninka kake. Wallahi Allah sha'ani na nake ta yi. Gaskiya ne. Nace yanzu Alhaji wannan gidanka ne? Gidana ne mana gashi ba kana gani? Yanzu da girman sa gidanka ne. Na gansa babban gida ne Alhaji. Kwarai da gaske sosai ma. Kuma da halak ɗinka ka gina shi? Da haramto in ya zan gina wannan gida? Kuma anya Alhaji ba gadarsa kai ba? Kamar ya ba gadarsa ne ba. Anya ku kana cikin hayyacinka ku san me kake ko faɗa ne kuwa? Alhaji daga tambaya. Ai ba matambayi ai baya bata. Tun ɗazu kana ta faɗa wasu maganganu na kyale ka anya kwana kana cikin hayyacinka kuwa? Rasu nake Alhaji kawai dai na gari ya cancanta in tambaye ka ne saboda na san akwai ranar da za ka yi bayani da larabci dalla dalla shi yasa kawai na ce bari in tambaye ka Alhaji. Da akwai ranar da zan bayani da larabci. Wadai daga ranar da ka ji tukwane a kanka. An rufe ka. To na san daga ranar za ka yi bayani da larabci. Kai waye turo ka? Waye aiko ka? In idan ma turo ka akai ka gaya mu. Ba wanda ya turo na Alhaji. To in ba aiko ka akai ba waye ce ka zo ka gaya mu wa'annan maganganun nan yanda kake so? Ai ba abun faɗa bane Alhaji. Kamar ya ba faɗa bane ba wannan ai abun ma faɗa ma faɗa. Ya haƙuri Alhaji. Ban nan wajen dalla ka faɗa. Ka ban nan wajen. Sai an jima Alhaji. Sai an jima. Kai. Amma wannan ya mare na mun waye wallahi. Allah can ka je ka kwaso talaucin ka zo zaka sauyi ke mun kamar ni ka zo kana faɗa wa'annan maganganun? Wannan daga ganin sa ma barawo ne wallahi. Action! Action! Hotuna za ka rinka yi da Allah. Menene? Allah, short. Excuse me. Short. Ba short ba cut. Gurin sako ka kawai. Gurin sako ka daga nan za a fara. Yau yanzu mai da kafar taka me maganar da kuka yi ta ƙarshe? SD ka rika yin mamaki mana yana raina ma wayo ba mamaki. Ka wani daya kana kallon shi. Wannan ya zo. Da Allah ku dan yi wancan magana jika. Kai. Kaga da Allah kuka san da ko nan mutum ka jawo. Tsaya normal ka soke gaban ka da kai mu ga. Yau yayi. Ba sai ka Dole sai an gan shi. Gaba da nan kawai ne. Allah wallahi abun haushi ba. Kai amma fa gayan nan ya mare yana mun hankali. dai su yi za ka samu. Ai so nake emotion din ya fito mun ana. Sai ka fara sai ka ce mai. Sai in ce masa sai Minista, anya ba gade shi kai ba kuwa sai ka dora. Action. Ku sake maganar nan. Ku sake maganar. A'a, iya wannan anya ba gade shi din ba. Shi a ne gaji ne, ai ba lalle ne amfani da wajen ba. Ai za mu maru wancan. Koma gida. Da kofa ka shiga sai ka rufo sai ka fito. Shiga. Bai shiga.